A kwanakin baya shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayar da umarnin janye jami'an 'yan sanda daga gadin manyan mutane. Sanata Abdul Ningi ya yi ƙorafi a gaban majalisar dattawa bayan an janye masa ɗan sandan da yake ba shi kariya. Abdul Ningi ya koka da cewa yayin da aka janye wa sanatoci 'yan sanda an bar wasu manya a gwamnati tare da jami'an tsaro. Sanata mai wakiltar Bauchi ta tsakiya Abdul Ningi ya ɗaga batun gaggawa a zauren majalisar dattawa yayin da ya miƙe domin yin magana. Sanata Abdul Ningi ya yi korafin cewa an janye masa ɗan sanda guda ɗaya tilo da ke tare da shi. Jaridar Leadership ta ce sanatan ya yi korafi ne yayin zaman majalisar dattawa na ranar Laraba 10 ga watan Disamban 2025. Wani korafi sanata Abdul Ningi ya yi. Sanata Ningi ya dage cewa ya zama tilas a aiwatar da umarnin shugaban ƙasa na janye 'yan sanda ga kowa ba wai a takura wa 'yan majalisa kaɗai ba kamar yadda jaridar Punch ta rawaito. Ya ce duk da cewa an cire masa ɗan sanda guda ɗaya da yake tare da shi akwai sauran nau'o'in mutane da dama ciki har da ministoci, gwamnonin jihohi, 'yan kasuwa har ma da mawaƙa da ke ta amfani da jami'an tsaro ba tare da wata matsala ba. Ya kamata a yi adalci mu gani daga ofishin shugaban ƙasa zuwa mataimakinsa zuwa ga shugaban majalisar dattawa, shugaban majalisar wakilai da ministoci. Jiya na ga ministoci 2 da rakiyar jami'an tsaro masu yawa, na ga 'yan kasuwa, 'yan China da sauran kamfanoni suna da jami'an tsaro, na ga yara maza da mata na manyan 'yan siyasa da ma mawaƙa da ke yawo da jami'an tsaro. Amma sanatan tarayyar Najeriya wanda ya shafe dogon lokaci a nan yana da guda ɗaya tilo, shi ma an zo ana janyewa. Hakan baya faruwa a kowace dimokuraɗiyya. Sanatan ya buƙaci a yi adalci, ya bayyana aiwatar da dokar kan 'yan majalisa kaɗai a matsayin babban rashin adalci. Yana roƙon shugaban majalisar dattawa da ya umarci kwamitin harkokin 'yan sanda ya yi bincike. Idan dai za a yi wa kowa, ni zan iya kare kaina, amma kada na ga gwamnoni, ministoci da 'yan kasuwa suna samun rakiya ta jami'an tsaro yayin da mu kuma ake takura mana. A cewar sanata Abdul Ningi, majalisar dattawa ta ɗauki mataki. A yayin da yake jagorantar zaman, mataimakin shugaban majalisar dattawa sanata Barau Jibrin ya tabbatar wa Ningi cewa shugabancin majalisar ya riga ya ɗauki mataki kan lamarin. Ina sanar da kai cewa shugabancin majalisa ya tattauna kan batun jiya, mun kuma ɗauki matakin da ya dace. Muna jiran bayani kan janye 'yan sanda da aka yi wa sanatoci. A cewar mataimakin shugaban majalisar dattawa sanata Barau Jibrin. Abbas Yakubu Yaura, Dimokuraɗiyya TV.